ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Ga jinjina ta farko zuwa ga sarki na farko na dan ala a farko tun ba zaman nan ta farko masoya sai ku farko zan ɗauki dinnan ta farko na buga wa sarki na farko da jinjina masu da labbaika. Assalamu alaika sharifi makiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Na fake da mai farko roƙo nake na yo karko tawassuli nake farko da annaban nan na farko da baya kashin na ɗauko wasu sirrukan na zo farko da fa'i amin shi a farko zan kama bege da labbaika. Assalamu alaika sharifi makiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Ya rabbi kai ne a farko tsaro salati na farko adadin buwayar ka ɗauko ka zuba wa sirri na farko alai sahabu a farko daga nan ni sai na farko wasu sirrukan sai na ɗauko da kama kiran labbaika. Assalamu alaika sharifi makiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Ku sani na zo da sako mu roƙi rabbu ya miƙo wata baiwar inda sauko tana fuddo na koko dan amina za ya sauko mu jiya ya dede a farko suwa dede a farko da sun kace masa labbaika. Assalamu alaika sharifi makiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Karatan ai da zurfi ne da kaji ta da daɗi ne mai karanto ta ɗan koyo ne da ka zo mu je za ka ɗan gane kafin na fara da izini ne na shehu tijjani ƙarshe ne karo kulawar karo kore don baba barham khalifa don sidi jelani jika ne zan kawo dubu na labbaika. Assalamu alaika sharifi makiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Na durƙusa ina nema ne a gabansa shekhi na yola ne ka bani abban su sidi ne na shehu baba nazirun ne dan isar babul futuyi ne dan shehu baba na bauchi dan isar gibri mabaiwa ne azuban asari na labbaika. Assalamu alaika sharifi makiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Na ƙara gaisuwa canan ne na samu izini zan hau ne na kama biginsa baiwa ne masana sun sani haka ne a batun nan na ya sauko ne a rajab na yo ta farko ne a ƙasida ta sarki ne a yau shiri ne na labbaika. Assalamu alaika sharifi makiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Za mu kawo muku yaya ne
ciki ne ba a gane shi ya yake ne cikin karatun ishara ne mai hankali ya ce labbaika. Assalamu alaika sharifi maƙiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Da fari zan ce hadisi ne ta sai da amina ka ne mahaifiya gwan habibi ne karatu na da hujja ne daga samun cikin baiwa lamarin ta ai abun nema ne digon ba ai karatu ne kawai dai mu ce labbaika. Assalamu alaika sharifi maƙiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Lamma hamaltu da larabci da na samu cikin cikar yanci fadar ta ne bani ganganci cikin watan Rajab managarci wani ya zo ne da kyau ɗin shi a tambayar ta wane ne shi na taƙaita Adamun ne shi ya zo da tamburan labbaika. Assalamu alaika sharifi maƙiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. A wata ta biyu ina zaune ga sallama fa an miko ne zuwa ga sayyidun nasi ne nan take na cewa ne ya ce min annabi shi su ne ya zo da albishir ɗana ne masani hadisi da ƙur'an ne kawai mu ƙare a labbaika sarkin sarakuna labbaika. A wata taukan ina zaune wani ya shigo na cewa ne ya ce salamun alaika ne zuwa ga annabin Allah ne na sake tambayar wane ne ya ce annabi Idris ne albishir da samun ɗa ne shugaba mai albarka sarkin sarakuna labbaika. A wata jawdan ina zaune dakal alayya ay rajulun ne yaqulu ayyana tafadi ne assalamu ala habibun ne na tambaye shi wane ne yace min annabi nuhu ne dan cikin ki mai nasara ne babul futuhati labbaika sarkin sarakuna labbaika. A wata ta biyar ina zaune dakhala alayya ay rajulun ne yaqulu ayyana tafadi ne ya safwatan na aminci ne ni ko nace da shi wane ne yace da ni annabi hudu ne dan cikin ki mai ceto ne sultanil kulli labbaika sarkin sarakuna labbaika. A wata ta shidan ina zaune dakhala alayya ay rajulun yaqulu ayyana tafadi ne ya rahmatallahi sarki ne nace da shi kai wane ne yace annabi Ibrahim ne dan cikin ki mai daraja ne albishir ne da labbaika sarkin sarakuna labbaika. A wata ta bakwai ina zaune dakhala alayya ay rajulun yaqulu ayyana tafadi ne assalamu alaihi zababbe ne nace da shi kai wane ne yace annabi Isma'il ne dan cikin ki mai haske ne albishir ki ce labbaika sarkin sarakuna labbaika. A wata na takwas ina zaune dakhala alayya ay rajulun yaqulu ayyana tafadi ne mafificin halitta ne a sallaman ni ko tambaya ne yace min annabi Musa ne na cikin kisayibul Qur'an ne mu jinjina mas da labbaika sarkin sarakuna
علي أي رجل يقول أينا جفدين يا خاتم الرسل بيواني نيكو نجد شيواني يجي عيسى بن مريم dan cikinki mai girma ne na zo ne na maslabbaika sarkin sarakuna lambaika takawar ka lafiya sarkin sarakuna sai da ka zo aka san Allah sai da ka zo aka bi Allah sai da ka zo aka kaunaci Allah sai da ka zo aka kadaita Allah sai da ka zo aka yawaita ambatan Allah sai da ka zo aka girmama Allah sai da ka zo aka samu rahmar Allah sai da ka zo aka samu jinƙan Allah sai da ka zo aka yawaita ambatan Allah sai da ka zo aka samu yardar Allah sai da ka zo muka samu amincin Allah sai da ka zo muka fahimci hukuncin Allah sai da ka zo muka samu shaidar Allah takawar ka lafiya dan Amina da Abdallah kai na zaba Aminan lahi naka ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sarkin sarakuna lambaika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سركن سراكنا لبيك وبشر النبي بما كتبه وما تلوناه وهب لنا بذلك البشارات في كل طرفة وفي كل لحظة يا من أمره بين الكاف والنون يا من يقول لشيء كن فيكون دكاتي ونم فبيواني بنو إسحاق يا رويتوني أن آمنة قالتني ما شعرت بنسني بني نادوكي cikin sane ولا وجدت ثقلا ولا وحما da larabci ne sayyidul kulli labbaika sarkin sarakuna labbaika mu je zuwa ai da saura ne kamata jidun nisa'u ne sai dai a ce na gane dabarin haila ishara ne a tani wani ya zo ne bainan naumi wal yagza ne ya ce min kin sani ne kin ɗauki ciki kice barka assalamu alaika sharifi maƙiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna lambaika na sayyidun nasi ai haka ne daga nan na ce muku ya tafi ne da zana haihuwa ya zo ne ya ce ki faɗa ina ji ne wa izuhu bil wahid ne min sharri kulli hasid ne ki bashi suna Muhammad ne mu yi tsalle mu ce labbaika assalamu alaika sharifi maƙiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika sani wannan hadisi ne Allah ta'ala ne ya ce ya ba da izini ne ga dukkanin mataye ne a shekarar nan su haifa ne ya maza babu mata ne sani wannan fa baiwa ne na habibun lagi labbaika assalamu alaika sharifi maƙiyinka ne faɗan wofi tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika afwan masoyana zan ɗan tsaya ga kuna sona ta ukun ma za mu daura ne
Naziru ne dan Isa mai shirin labbaika. Assalamu alaika sharifi, makiyinka ne faɗan wofi, tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma kamar kullum naku ne masoyinku Naziru na manzan Allah, wanda kuka fi sani da Zakiru Muhammad Nazir, Taraba State na Shehu Baban Jawai ikon Allah. Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba 070-1817-1482 koko 070-6082-1295. Masoya manzan Allah, mu ci gaba da saurare lafiya. Sarkin sarakuna labbaika, ya rabbana ina roƙo dan annaban nan amigo, na je Madina na ɗauko wasu sirrikan sai na ƙago, zunubai na a yafe su, da amfa a saka da su, da masoyana a saka da su, muna tare a labbaika. Assalamu alaika sharifi, makiyinka ne faɗan wofi, tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Assalamu alaika sharifi, makiyinka ne faɗan wofi, tun kan ka zo da murna sarkin sarakuna labbaika. Assalamu alaika sharifi, makiyinka ne